zo sai kin mutu. Qur'ani yace kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Yawa. Thumma ilayna turja'un. Kullu man 'alayha fan. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ko kinki ko kinso wata rana sai kin mutu kuma cikin kabari za a danna ki dan Qur'ani yace min halaqnakum. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ko kinki ko kinso wata rana za a hura ka sai kin fito daga cikin kabari wani fika fi suri fasaiqa wani fika fi suri fasaiqa man fis samawati wa man fil ard fasaiqa man fis samawati wa man fil ard illa man sha Allah thumma nufika fihi نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون كوكين كي كوكين سو كنا بتوها لك كبر إذا كسابوا ملايكو قد أبيو سنا جرن كسوزا سكيكي قبان الله وجاءت كل نفس معها سائق وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد كوكين كي كوكين سو سيان أولا أيوكن كي فمن ثقلت موازينه فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم بشير غانا yana tare da mu insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kamar da muka sani ƴan uwa musulmi, yau muna 11 ga watan 4 hijiran manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1436 wanda ya daidaita 31 ga watan 1 miladiya hawa annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam 2015 bisa kaddarawa. Allah ya azurta wannan gari na gurbawa da shahararren malamin nan da aka sani yana yada da'awa a wannan nahiya ta Afrika ta yamma, a inda ake jin Hausa malam yake amfani da Hausa, inda ake jin Turanci malam ma baba yake ba, inda ake jin zabarmanci malam ma malam ya fito daga Ghana kamar wanda labari ya same ni, ya biyo ta Burkina Faso su ma ya yayyawa musu, ya zuzuba musu, ya shigo Niger tun inda aka hito, yanzu yana Nigeria, gobe zai koma Niger ya ta malbaza ya sake zagayawa sai inda Allah ya kaddara. Saboda haka Allah ya saka malam da alkhairi ya kara mana ire-iren su a wannan addinin musulunci. Yan uwa musulmi, lokacin da wasu ka tashi suna faɗa da sunna, lokacin Allah zai tada wasu domin su kare sunnan nan. Allah madaukin sarki ya samu dace da alkhairi. Kahin malam yazo ya cigaba, akwai sanarwoyi guda uku. Na farko akwai wa'azi na mata, yanzu dai maza suke shan nasu, duk da dai mata an kebe musu wani wuri nan cikin makarantar Islamiyya su zauna. Gobe karfe 9 na safe a masallacin Juma'a na bypass Mullela za a gabatar da nasiha ta mata, mata ɗaya suka iya shafa. Saboda haka da wallahi ahita ba da makara ba. Allah ya saka da alkhairi. Bayan haka akwai wa'azi ko kuma tafsir na Malam Junaidu Abbas wanda ya gabatar a Azumi na bana, yana hannu ɗan agaji ana zagaya na 150. Bayan haka akwai Malam Kabiru Gombe a hannu na kamar da ƴan masu kasu suka ce irin waye dace ka zaba. Akwai kasin da Malam Kabiru yayi na musamman waye dace ka zaba. A rika shi a matsayin guzuri. Akwai hanyoyi 45 na mallakan miji. Akwai auren sunna. Akwai matsalolin social media. Akwai semina ta ƴan agaji. Ga sunan dai kasakasai daban-daban hannu masu sayarwa. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a rika guzuri domin waɗanda ba su samu zuwa ba. Tare da malam har yanzu malam Yusuf S. Gobir zai ci gaba da karanta mai alƙur'ani. Malamai bismillah. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب وهلك الناس من تراب وفاق بينهم في العقول والعلوم والمعارف والآداب قسم حلقه إلى تقي أواب همته طلب الخيرات والاكتساب ومطلبه ما به زلفى والاقتراب أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولي الألباب قال تعالى يا عبادي فاتقون والذين يجتنبون التاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون سنة أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولي الألباب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خلقنا في هذه الدنيا لعبادته وإليه مرجع والمآب يجازي كلا بعمله إما إلى نجاه وفلاح أو إلى حسار وتباب وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة ربه وأدى الأمانة ونسح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يورانا أصبر وانليداتي دا وتنهدنا مسلنشي shekara ta 1400 da shekara 36 wanda ya daidai da lissafin yahudu da nasara watan 1 yau kwana 31 shekara ta 2000 da shekara 15 Allah subhanahu wa ta'ala da ganin damansa da ikon sa ya kaddara ya tabbatar mu hadu a wannan gari a cikin garin Sokoto kuma a garin Gwadabawa wanda ke local government ne na Sokoto muna fata muna roƙon Allah wannan ziyara a cikin wannan ƙurarren lokaci Allah sha albarka abinda maluma na suka karantar muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi aiki da shi ya kuma zama mana guziri a ranar tashi alkiyama mutanen Gwadabawa ba nazo yi karatu da ku da yawa bane nazo ne mu yi dan bayani kadan iyakacin gurgurdon fahimta insha Allah gobe in Allah ya yarda muna wani gari kuma ina jin yau da muka bar gida kwatan kwacin kwana 15 kenan insha Allah da mu ƙara har zuwa Arlit in Allah ya yarda muna fata Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin wannan tafiya kafin na soma karatu wa'azi ko sauraron karatu akwai ka'ida so nake mu bi waɗannan ka'idodi na sauraron wa'azi babu shakka musulmi idan ka zo wurin Qur'ani ko wurin da ake karanta Al-Qur'ani ka bi waɗannan ka'idodin saboda a samu dacewa na farko a suratul a'raf aya 204 Allah ce wa idza qura al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun idan ana karanta abin karantawa shine Al-Qur'an inda kake zaunen nan ake karanta littafin Allah ka'ida biyu ne na farko fastami'u lahu ka saurara ka'ida nabi wa ansitu kuma aishuru la'allakum turhamun inji imamu ibnu abbas yace la'alla daga nan ma'ana tabbas rahaman Allah dai sauka jama'a mu bi waɗannan ka'idodin idan an ka zo wurin wa'azi ka'ida na farko a saurara ka'ida nabi kuma aishuru idan an kai shuru qur'ani na saurin shiga zuciya amma idan an ka zo wurin wa'azi
ka zo ne saboda ka rinka surutu, ana wa'azi kana fira, ana wa'azi hankalinka na wani guri, babu shakka ba da ka zama mai sauraron alkur'ani ba. Idan muka koma a suratul Qaf, har wayo akai ka'ida guda uku a wurin nan. Suratul A'raf ka'ida biyu shine na farko a saurara kuma a yi shiru, amma a suratul Qaf shi Allah ya kawo ka'idodi guda uku. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbu aw alqa sam'a wa huwa shahid. Jama'a mu gane, ku ji irin karatun da malamin mu Sheikh Ibrahim ya muna a dazu. Jama'a, wannan tunane ne, wa'azi ne, gargadi ne, amma ba ga kowa ba. Liman kana lahu qalbu, ga wanda ke da zuciya na sauraron alkur'ani, aw alqa sam'a, ko wanda ya jefa sauraron sa a wurin mai wa'azi. Wa huwa shahida alhali, zuciyan da gangan jikin yana halarce inda ake wa'azi. Amma idan ka zo ka zauna wurin wa'azi, ma'ana zuciyanka na wani guri, gangan jikin kenan, to ba za ka fahimci wa'azin ba. Dangane da haka na kawo wa'anga ka'idodi ne nan garin, garin malum mana ne, ana da'awa, ana kira mutane dare da rana, amma abinda nake so, so nake mu bi wa'annan ka'idodi saboda mu amfana da abinda maluma suke karantar da mu. Muna fata Allah ya mana jagora. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ce mana, mashtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa zakarhum Allahu fi man indahu aw kama qala alaihi salatu wassalam. Ba a taba samun mutane su hadu ɗaya daga cikin gidaddaji na Allah, masallaci ne, bakin titi ne, kamar yadda muka hadu a nan, bakin karkashin bishiya ne, duk ɗaya inda jama'a an ka hadu, me ake yi? Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah shine alquran. Wa yatadarasunahu bainahum, suna kuma kai kawowan karatun na asakankanin su. In wannan malami ya karanta ya kare, wannan malami ya hau, kaga malami mu Sheikh Ibrahim ya hau yayi karatu, yanzu ni almajirin sa ne, ni ma na hau zan yi iyakacin gurgudu nawa. To mu gane in an kai haka nan, illa nazalat alaihimus sakina, sai Allah ya saukar da natsuwa a inda ake karanta alqur'ani. Wa ghashiyatuhumur rahma, rahman Allah ya lullube mu. Wa haffatuhumul malaika, mala'iku su zo su kewaye bigirin da ake karanta alqur'ani. Ba inda ake samun haka shi inda ake karanta alqur'ani. Inda ana karanta alqur'ani, to rahman Allah sauka yake yi. Mala'iku na tare da zati ya ce da su, ku dubi bayina, sun bar harkokinsu, sun bar gidaddajinsu, sun yi tafiya kilomita mai yawa, suka zo suka zauna suna sauraron alqur'ani. Mala'iku, ku yi mana shaida, jama'an da ke zauna a wannan bigirin nan ni Allah subhanahu wa ta'ala na gafarta musu laifinsu. Mala'iku da su ce wa zati, ya zati ga wani can shi da ya zo, a abokinsa ne ya zo ganin abokin, sai an ka ce abokin na wurin wa'azi, dama ba wa'azin ya zo da shi ba, ya zo ne dama jiran abokinsa, a ya ji an ce Bashiru Gana ne da ya zo, kuma Bashiru Gana bai taba zuwa gwadawa ba sai yau, bari zo na gan shi, dogo ne ko gajere ne ko yaro ne ko tsoho ne, yaya yake, bari in zo in gani, dama ba wa'azin ya kawo ka ba, ka zo kallon Bashiru Gane ne. Sai mala'iku su ce ma Allah, ga wancan tsaye shi ya zo kallon Bashiru Gane ne, Allah ba shi tare da su. Allah ya ce a'a, tunda ya matso kusa da wa'azin, shi ma ni Allah na gafarta mai laifinsa. Ba inda ake samun haka sai inda ake karanta alqur'ani. Dangane da haka, idan muka zo wurin wa'azi, ba na hana ku kabbara bane, mu yi kabbara lokacin da ya kamata a yi kabbara, domin ina lura kabbara muke yi ba inda ya dace a yi kabbara ba, mu yi kabbara inda ya kamata a yi kabbara, inda ya kamata a yi kabbara dole ya kamata a kabbara, a jinjina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma malami ya gyara hula ka yi kabbara, dan Allah ku yi hakuri mutan gwadabawa. Malami ya gyara hula ka yi kabbara, malami ya gyara murya ka yi kabbara, malami na muqaddama abinda yake fada ma baka ji kana kabbara, don Allah mu yi hakuri. Ba na hana ku kabbara bane, amma mu bi ka'ida na alqur'ani. Qur'ani yana da ka'idodi, idan muka bi wannan ka'ida za mu dace. Allah ya sa da ni da ku duka mu dace. Karatu na lokaci kadan zan yi shine al-isti'dad li yawmil ma'ad. Al-isti'dad li yawmil ma'ad, ma'ana wannan shine topic. Idan nace topic shine mawdu'un da zan yi magana akai, al-isti'dad li yawmil ma'ad, ma'ana dani da ku duka mu shirya saboda ranar makoma, ma'ana mu shirya dani da kai, akwai tafiya yana gaba, wannan tafiya yana bukatun guziri. Wannan shine karatu na.
الليل مهما طال فلا بد من طلوع الفجر والعمر مهما طال فلا بد من دخول القبر اذا حملت الى القبور جنازه فعلم بانك بعدها محمول komin dade wan dare gari sai ya waye koya dare ya tsawaita gari dai sai ya waye haka nan ne komin dade wan mutum a duniya rana daya ka kwanta kabari kowani lokaci idan ka dauki gawa an ka je an ka bisa yanda ka dauki wani haka kai ma gobe za a dauke ka yanda kai ma wani wanka haka kai ma za a yi maka wanka yanda ka je ka gina makabira kabarin wani kai ma gobe haka za a gina naka jama'a musa wannan a cikin hankali mu haka yake sai sa na dauko wannan karatu gajeriya ba mai yawa ba al istidadin li yawmil ma'ad malam bashiru gana wannan abin da nake yi na taso tun daga gana zuwa wannan gari ina kwararin kilomita 2000 da yan kai ba komai yazo da ni gwadawawa ba na zo sai ko sai ra bane ina neman abin da zan gyara kiyama na ne gobe kai kuma da kake sauraron alqur'ani kai kokari kai ma ka gyara naka kaya saboda babu shakka zuwa anjima da ka je ka tarar da Allah Allah ya halice mu mu zo duniya saboda mu yi mai ibada daga cikin jama'an da ke zaune anan Allah ya kasa mu kashi biyu ya ba wa'ansu hankali ya ba wa'ansu wayo ya ba wa'ansu sinkaya da lura wadansu kuma an kai su ba su da lura bal ma in an ka zo wurin ilimi wurin karatu mu duka karatun mu ba iri daya bane kowa da matsayinsa kowa da irin matsayin da Allah ya ba kowa ya ba wa'ansu ilimi da yawa wa'ansu kadan kuma Allah ya ba su haka nan ne wurin fahimtar alqur'ani wa'ansu Allah ya ba su fahimta wa'ansu kuma ba su da fahimta Allah ka sa muna cikin masu fahimta bayan haka sai kuma Allah ya kasa mu kashi biyu she ya aje wa'ansu bayi ba su da aikin komai nasu kokarin ne ina da su bi su samu aiki na alkhairi da dashi saboda haduwan su da Allah ranar tashi alkiyama kokarin su hanyar da dasu bi su tara lada ya dasu su gina masallaci ya dasu su gina makarantun ne ya dasu su taimaka ma bayin Allah ya dasu su taimaka ma marayi ya dasu su taimaka ma addinin al-islam ya dasu su dauki dukiyar su su taimaka wa sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan su ne masu hankali hankali kenan idan ana cewa bayi masu hankali wa'anda ke duniya ba su da aikin komai tunanin su ya za a yi musulunci ya samu ci gaba da dukiyar su da ilimin da Allah ya ba su da basira da fikira Allah ce wa'annan bayi masu hankali kenan ba hankali na cutan bayin Allah ba a'a ba hankali na damfara ba hankali na kokarin tara guzuri zuwa lakira shi ya kamata da ni da kai mu rinka yi ba mu zo wurin wa'azi mu kabbara mu tashi mu koma gida ba mu amfana da abin da maluma suke karantar da mu mu yi aiki da abin da muke ji dare da rana ko ina an ka bi ga kasakasai suna yawatawa a duniya wannan salula da ke hannunka dan agaji hujja ne akan karanar tashin alkiyama babu shakka wannan salula wa'azi ke ciki kuma kana saurarawa ka amfana da wannan wa'azin zai zama hujja akan mu da mu da kurana tashin alkiyama so daiwa mutane na rike da wa'ansu ababa da yake ya kamata mutum kai la'akari kai tunani kai lissafi wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid cikin komai akwai alama da ke nuna Allah shi kadai ne cikin komai sai dai idan ba kai dogon tunani da lissafi ba da ka samu zatin Allah a cikin wannan ababa sai sa Allah ya kasa bayi kashi biyu masu hankali masu tunani masu lissafi waɗanda ke kokarin tara guziri na zuwa ranar tashin alkiyama Allah ya yi magana su a cikin suratu zumar aya 51 Allah ce ya ibadi fattakun ya ibadi fattakuni wallazina yajtanibuna taguta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashshir ibadi allazina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab ya ibadi fattakun Allah ce bayina ku ji tsoruna wallahi bayin Allah mu ji tsoron Allah ba batun cewa kai dan sunna bane mu ji tsoron Allah a cikin mu'amala mu cikin komai hurdawan mu kasuwancin mu mu'amala zama da iyali zaman zakewa zama da makwabta wurin harkan kasuwanci sai da sayarwa ko menene jama'a mu sa tsoro Allah daga ciki domin babu shakka duk abin da muke aikatawa da mu je mu iska Allah a ranar tashin alkiyama ya ibadi fatakun bayin Allah mu ji tsoron Allah mu gyara dangantakan mu da Allah
mu gyara mu'amalar mu da Allah, mu bari tsakanin mu da Allah yayi kyau kafin mu je mu tarar da Allah. Su wane ne bayin Allah wa'anda Allah ke cewa su ji tsoron Allah? Sai ce wallazina yajtanibuna at-taguta an ya'buduha, wa'anda suka kauda kai daga bautan wani Allah, bautan laya, bautan guru, bautan walki, bautan waliyai, bautan kabari, bautan itace, bautan bera, bautan kare, suka bar wa'annan wa anabu ila Allah, suka karkato suka komo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk jama'an da muke nan jiya mu duka ɗan sabon Allah ne. Kazalika kuntum min qabl famanallahu alayk, ni da kai jiya haka muke. Bari ganin wani na cikin hali na sabon Allah kana zagin wannan, wallahi jiya haka ma kake. Yau Allah ne ya taimake ka, ka tuba, ka dawo baya, ka zamo dan sunna, har kana zuwa wurin wa'azi a karanta alqur'ani kai kabbara. Wallahi inji Allah subhanahu wa ta'ala, ni da kai jiya hali mu haka ne. Ba wanda zai ce jiya bai yi ba, babu shi. In akwai wanda zai ce min anan shi jiya bai yi komai ba, ya daga hannu in gani, babu shi. Duk jama'an da ka gani anan, wallahi sunan mu mun yi mun tuba, kowa yayi amma yau an tuba ne. Ko baka taba yi ba samari? Kowa yayi sabon Allah da anka sani duka an yi. Shekaran jiya a Najeriya ba sunna, yau shega sunna. Shekaran jiya ina ni da kai muke, cikin wani hali da ban muke, cikin wani hali da ban ni da kai muke. She yau Allah ya zo mana da haske na sunna, maluma suka yalwata a wannan ƙasa, maluma kuma masu yaɗar da sunna. She yau sunna ta shigo ko ina, kuma sunna ta shiga gidan kowa. Amma kada ka manta jiya akwai halinka, yau ne ka tuba. Wallazina yajtanibuna at-taguta an ya'buduha wa anabu ila Allah, suka bar wannan abin, yau an ka dawo wurin Allah. Allah ce fa bashir ibadi, manzo Allah kai wa bayina bushara. Su wane ne wa'annan bayin? Allazina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana, su ne wa'annan da suke jin zance she su bi mafi kyawun abin da ake karantar da su. Jama'a mu ji al-Qur'ani, inji Imam Badru a cikin tafsirinsa da ya kai nan da ya fassara wannan aya. Allazina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana, yace allazina yastami'una al-Qur'an wa ghayra al-Qur'an fayakhuzuna al-Qur'an wa yatrukuna ghayra al-Qur'an. Inji Imam Bagawi, allazina yastami'una al-qawl, wa'anda suke jin zance, ma'ana maganan Allah, fayattabi'una ahsana, she su bi mafi kyawun abin da anka karantar da su. Dangane da haka kowane malami yazo yake wa'azi mu saurara, kowani ne. In ma iblishi yazo nan garin da ya wa'azi, mu zo mu zauna mu ji wa'azin. Babu shakka daga cikin wa'azin da mu samu wani abu mai kyau mu amfana da shi, sannan wani kuma da bai da amfani mu yarda shi, ko da shedan ya baka ayoyi kai amfana, ka amfana da wa'annan ayoyin. Sai sa Allah ya ce wa'annan da yake yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana, wa'anda suke jin zance kuma su bi mafi kyawun abinda anka karantar da su. Allah ce ula'ika allazina hadahumullah, kaga wa'annan su ne wa'annan da Allah ya shiryar. Wa ula'ika hum ulul albab, wa'annan su ne masu hankali. Ashe masu hankali babu shakka su ne bayi da ke kokarin kusantar da kansu saboda samun rahaman Allah nan duniya har ranar tashin alkiyama. Kada mu manta Allah ya halice mu zo duniya mu yi ibada, amma makoma na wurin Allah za mu koma. Wa imma yanzu ko an jima ko gobe da safi, kowa ya tafi. Idan muka koma a gurin Allah kuma zai mana hisabi, yayi mana bincike. Yujazi kullan bi amali, kowa nan sai Allah ya biya shi, wallahi kowa. Ba wanda zai je wurin Allah ba tare da Allah ya maka kayya ba. Yujazi kullan bi amalihi imma ila najahin wa falahin aw ila hasarin wa tabab, babu shakka ni na tafi kai ma ka tafi. Kuma idan muka zo wurin Allah da mu zo yayi mana hukunci ne. Wa imma mu dace mu samu aljanna, wa imma a dace a fada can gidan wuta. Cikin biyu dai an yi daya, lahira gida biyu ne. Idan an kale ka wuta baka kana aljanna, in an kale ka aljanna baka kana cikin wuta. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunu illa allati kana qabla al mauti baniha, fa in banaha bi khairi taba maskana wa in banaha bi sharri haba baniha. Aina al muluku allati kanat musallata hatta saqaha bi ka'si al mauti saqiha. Amwaluna li zawi al mirasu najma'uha wa duruna li khirabi al dahr nabniha. Kam min mada'in fil afaqi qad buniyat
amsa al-khiraba wa afna al-maut ahliha. Ibadallah, wallahi mu ji tsoron Allah. A Najeriya an yi mana wa'azi, kuma kowa ya ji wa'azi, ba wanda kenan da zai ce bai ji wa'azi ba. Ka ji wa'azi, wa'azi ya ishe ka, saura ka yi aiki da abin da kake saurarawa. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunu, ba wani gida da ni zan shiga gobe kiyama, wallahi illa allazi kana qabla al maut baniha, she gidan da kai ka gina wa kanka kafin ka tafi. A ranar tashi al kiyama, in kaga ka shiga al janna, tunnan ka sai wa kanka al janna. In ma kaga gobe kiyama an kai ka wuta, tunnan daga gwadabawa ka sai wuta, kuma Allah ya kai ka. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunu illa allati kana qabla al maut baniha fa in banaha bi khair taba maskana, in ka gina kabarin ka da kyau da ka yi kwana mai kyau, wa in banaha bi sharri haba baniha, in kuma ka gina kabarin ka da sharri da ka ga sharri. Baka da aikin komai gwadabawa, shi cutan bayin Allah, shi cin amanan bayin Allah, shi damfaran bayin Allah, shi yaki da addini annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa ya je tare da Allah. Babu shakka al-mautu ta'ati baktatan wal qabru sunduqul amal. Al-mautu ta'ati baktatan wal qabru sunduqul amal. Mutuwa gaba ɗaya da yazo, kabari shine akwatin aikin kowa. Nan da ka shiga ka tare da aikin ka. Aina al-muluku allati kanat musallata hatta sakaha bi ka'si al-maut saqiha. Ina saraku nan gwadabawa na shekara 100 ina suke? Ina limamin gwadabawa na da? Ina manyan malumman gwadabawa na da? Hatta sakaha bi ka'si al-maut saqiha, rana daya suna zaune, mala'ikan mutuwa yazo dauke su sun tafi lahira. Amwaluna li zawri mirasu na jima'uha, nan garin kasuwanci ne, don tunda na shigo ina gane ana shiga ana fita. Wannan dukiya muna tarawa ne saboda waɗansu ba mu za mu ci shi ba. Muna wahalan tara dukiya, ba ka Sokoto, ba ka Kwanni, ba ka Kano, ba ka Najeriya, ba ka Niger, me kake yi? Kana tara dukiya, rana ɗaya da ka mutu ka bar dukiyan a raba gado a ba waɗansu, kai kana kabari ana maka hisabi, mu kuma muna nan gwadabawa muna jin daɗin dukiyan. Amwaluna li zawil mirasu na jima'uha wa duruna likhirabi dahari na biniha, manya-manyan gidajen nan da muka gina nan zuwa shekara 30-40 ya zama tsohon gini, kana neman arusa a yi sabo. Manya-manyan motoci na zamani da muke hawa nan zuwa shekaru 30 ya zama tsohon mota, ana neman sabuwa. Haka rayuwa ke tafiya. Kam min mada'in fil afaqi kad buniyat amsa al-khiraba wa afna al-maut ahliha, an gina manya-manyan gidajen rana ɗaya mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauke masu gidan, an tafi lahira ya zama gidan gado. Kuma gobe ne babu shakka za mu tafi. She na tuna da Sayyidina Umar ya yi kiran Aba Darda, sahabin annabi Muhammad. Jama'a annabi Muhammad, ka ku ji tsoron mutanen gwadabawa. In kaga ka tsorata aikinka bai da kyau ne. Na ji kun tsorata, kaga ji tsoro. An kira sunan manzon Allah, ka jinjina wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya yi kiran Aba Darda, ya ce ma Aba Darda, zan aike ka Sham ka zamo minista gwamna. Aba Darda ya tambayi Sayyidina Umar, me zan yi daga Sham? Ka je ka zamo limami, kana karantar da su, kana musu wa'azi, kana yi musu sallah, kana fahimtar da su musulunci. Aba Darda ya ce ma Sayyidina Umar, ca nake za ka aike ni saboda wani harka ne na duniya, amma in dai in tafi saboda in karantar da su addini, ya ce zan tafi. Wannan magana sama da shekara 1000. Aba Darda ya bar Madina, ya ɗauko kayansa ya zo birnin Sham. Kan ya zo Sham sai da an ka gaya wa mutanen Siriya, ga sabon gwamna na zuwa, ku tarbe shi. Mutanen Sham suka tarbi Aba Darda, an ka ɗauki Aba Darda an ka kai shi masallaci, masallaci an ka cika da jama'a. Gwamna zai yi wa mutane lakta, zai karantar da su, zai musu khutuba shi a matsayinsa sabon gwamna. Maganan shekara fiye da shekara 1000 da Aba Darda ya hau kan mimbari, abinda ya ce wa mutanen Siriya, ya ahalar Sham, ya ahalar Dimashq, mali arakun tajma'una ma la ta'qulun wa tabnuna ma la taskunun,
وتؤملون ما لا تدركون يا أهل الشام يا كمتان الشام مالي أراكم تجمعون ما لا تأكلون إنا غنين كنا قوقارين تاري تاري أبين دبزاكو تيبا كنا تاري تاري دوكيان دباكو تي وتبنون ما لا تسكنون كنا قوقارين جنة جنة جدا جن دبزاكو زونا تيكيبا وتؤملون ما لا تدركون إنا غنين كنا غوري غوري na sai kaza na gina kaza ya kamata ina da kaza alhali watakila sauran ka kwana shida ka mutu duk jama'an da muke nan guri da shi zamu je lahira kowa da ke tsena yanzu wani in an ka ce a karantar da kai irin abin da ke zuciyarsa da zai misali shekara 30 watakila sauran ka kwana 30 ka mutu baka sani ba ya kamata in sai kaza ya kamata in gina kaza ya kamata in gina sabon gini ya kamata in bude sabon shago ya kamata in sai sabuwar mota naga wata yariya jajajir ya kamata in aure ta ya kamata in yi kaza ya kamata in samu kudi in rinka zuwa ina dawowa wannan lokacin na an riga an dinka likafaninka amma baka sani ba ibnu adam ya ibnu adam tazawwad min hayatika lil ma'adi wa kum lillah وجمع حير زاد ولا تركن الى الدنيا كثيرا فان المال يجمع للنفاد يا النبي ادم غوري ابدا دا يچه غوري كنا غورين ابين دا بزا كو تيمي با باكا سامو رنن مسلاتين شام حكا كوواي كوكا ابدا دا يجي غدا كوانا دا كوانكي وتا دا وتاني يا ندي شام ينا كارنتار دا سو اديني سيدنا عمر شينه شوغبان قسا ya aika ma'abadar da'i gwamna daga Sham cewa dai kawo ziyara kamar misali mu ce shugaban kasa dai kawo ziyara a wannan garin dole gidan gwamna dai sauka an ka tarbi sayyidina Umar ya je masallaci ya hadu da jama'a dare yayi ya shigo gidan gwamna kaji gwamnan fa gwamna na duniya abadar da'i sayyidina Umar dai kwana gidan gwamna farkon shigowa gidan gidan ba mukullin da ake kullewa gidan gwamna an ka zo dakin da abadar da yake kwana dakin igiya kurun an ka ja an ka daure a matsayin gwamna an ka shigo daki da daddare dakin gwamna ba fitilla gado ma in ka taba karfi kaman dutsi sayyidina Umar hankalinsa ya tashi alhali kowane wata sai an aiko ma gwamna albashi kowane wata ana aiko mai da albashi cikin dare suna zaune cikin duhu sayyidina Umar ya tada abadar da'i yace ya abadar da'i yace na'am alam abasi ilaik alam wasi alaik shin ban aiko maka da albashi ne yace kana aikowa ban yalwata maka matsayina shugaba abin da ya kamata na albashin ka na baitul mali baka samu yace wallahi ina samu abadar da'i Umar menene na wannan tambaya da kake mi yace farko na shigo dakin ka ba mu kulli na shigo ga dakin ka ba gado mai kyau haka kake kwance kasa abadar da yace ya Umar yace na'am ka tuna wata rana ni da kai muna zaune gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atazkuru hadisan haddasinahu rasulullah ka iya ka zauna ka tuna wata rana hadisin da manzon Allah ya karantar da mu da ni da kai kana zaune ina zaune sai na Umar yace me manzon Allah yace abada da yace ka manta annabi yace mu zauna a duniya kaman mu baki ne mun zo masu wucewa yace na'am har ka manta da wannan kana cewa in gyara daki na kana cewa in yi kaza alhali ni nazo duniya kaman transit ne zuwa anjima dan kara gaba me nake nema a cikin duniya sayyidina Umar da abadar da'i haka suka rinka kuka har sallar asubahin ya kai suka je suka yi sallah tare wa'en ga mutane su suka yi rayuwa tare da annabi suka dauki duniya suka aje bayan su mu ko she muka yi gamman duniya muka dora akan mu muna mantawa kaman mun mutu muna mantawa kaman muna da tafiya inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yace ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbu laysa bainahu wa bainahu tarjumani wallahi ni da kai mun tsaya gaban Allah ranar tashin alkiyama Allah ya yi magana da kowa anan sakaninka da Allah ba mai tarjuma a'a wai ka gaya wa Allah ko wani ya gaya ma Allah Allah ya gaya ma ko Allah ya gaya ma wani a gaya maka a'a laysa bainahu wa bainahu tarjumani sakaninka da Allah ba mai tarjuma
in Hausa da kai kai Hausa ba wanda zai tsaya sakaninka da Allah. Allah she yayi magana da kowa kuma sai Allah ya tambaye kowa, kowa nan sai Allah ya maka tambaya ranar tashi alkiyama. Ya ka zauna da iyalinka, ya wurin kasuwanci, ya ka tara dukiya, ta wani bangare ka samu kudin, wani bangare kuma ka kashe dukiyan, mata taskinka da ayyanka ya ka zauna da su, makwabta ya ka zauna da su, wallahi kowa ya shirya cikin daren nan ka nemi jawabi cikakkiya kafin ka je ka tarar da Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu yawmal qiyama laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzuru al'aymana minhu fala yara illa ma qaddam. Ka dubi hannun daman ka kana tsaye gaban zati, ka dubi hannun dama ba abinda zaka gani sai aikin da ka aikata. Wa yanzuru ashma'a minhu, zaka dubi hannun hagunka ba abinda kake gani sai aikin da ka karanta, aikin da kai. Sa'annan gaban ka ba komai sai jahannama, gashi yana kallon ka kana kallon sa. Muna tsaye gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ba abinda kake gani, inji annabi yace she jahannama gashi nan gaban ka. Mazo Allah ce fattaku naran walau bi shiqqi tamra. Jama'a muyi kokari mu kauda kanmu daga azaban Allah, musamman jahannama, koda da rabin dabino ne, ko sadaka kai alhairi, koda rabin dabino ya sawar hannunka da ka taimaka, ka taimaka saboda ka samu kubuta a ranar tashin alkiyama. Suratul Taha aya 100 da aya 11, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala yahafu zulman wala hadama. Jama'a kowa yazo kiyama wallahi da kayansa, kowa yazo kiyama da kayansa nan fa. Bari gani yau kana sunna kana kabbara Allahu akbar, wallahi Allah bai gama da kai ba tukunna. Sunnan nan sai Allah ya maka tambaya, addinin nan sai an mana tambayan su. Kuma duk wanda yazo da kayan cuta a ranar tashin alkiyama, domin yau ana ganin kaman cuta ba komai bane, ka cuci wani, ka ci amanan wani, a baka ajiyan kuɗi, ko ka ba wani ajiya, ko wani ya dauko kaya ya baka na sayarwa, ko kai ma ka anshi kayan wani sayarwa, ka cuci mai shi ka gudu, wallahi an gamu gaban Allah ranar tashin alkiyama. Kowa ya je ya tarar da Allah. Dama karatu nan ce gajeren karatu zan yi, kowa da ni da ku mu shirya, muna da haduwa da Allah. Wa in ma yanzu ko anjima ko gobe da safe, kowa ya tafi kuma ya tarar da Allah subhanahu wataala. A suratul Fatir, suratul An'am aya 100 da aya 63, wala taksibu kullu nafsin illa alaiha wala taziru waziratan wuzira ukhra summa ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi tahtalifun. Wannan aya suratul An'am aya 100 da aya 63, wama taksibu kullu nafsin illa alaiha, duk abinda mutum kage kai wallahi domin kanka kaifa, wallahi duk abinda kake yi kana tarawa kanka ne. In ka zo wurin wa'azi ba saboda wa'anga maluma ka zo wurin wa'azi ba, ka zo wurin wa'azi domin kanka ne. Kaga in kai sallah kana sallah ne domin kanka, in kai azumin kana azumin ne saboda kanka, in ka bada sadaka ka je kai aikin haji, duk abinda mutum kaga ka tara kana tarawa ne domin kanka. Wala taziru waziratun wuzra ukhra, wani bai daukan laifinka anan, kai ka yi laifi wani ya azal laifi ko wani ya yi laifi, kai ka azal laifin mai shi, Allah ba azalumi sarki bane. Ranar tashin alkiyama kai zaka zo da kayanka, kuma kai zaka aza kayanka. Summa ila rabbikum marji'ukum, sa'annan dani da ku wurin Allah za mu koma. Idan muka koma wurin Allah fayunabbi'ukum, kuma Allah zai ba mu labari, bima kuntum fihi tahtalifun, abinda muke yi na sabani wurin addini, wallahi mun je mun iska Allah. Waɗanda suka kirkiro bid'a cikin addinai suka kawo, da waɗanda suka yi addini na gaskiya, duka za a zo a haɗu gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ranan Allah zai ba kowa labari game da irin aikin da kowa ya aikata. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi tahtalifun, ya ba kowa labari game da irin aikin da kowa ya yi, kowa ya je ya iska Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallam na jawo hankalinmu, man kanat indahu mazlamatan li ahihi min irdihi aw min shay'in falyatahallaluhu alyawm qabla an la yakuna la dinarun wala dirhaman. Man kana indahu mazlamatan li ahihi, wanda ya san ya cuci dan uwansa cikin daren nan kaje ka gyara, wallahi
wanda ya san dalan wani na gurin sa wallahi ne mi gyara ka biya wanda ya san ya ci amanan mutane falyatahallaluhu alyawm manzo Allah ce ka je ka gyara yau cikin daren nan kowa ya je ya gyara kayan sa wani ya baka amana ka cinye manzo Allah ce in maza ka je ka gyara ka biya an baka ajiya ka cinye ka je ka biya ka insurance cin kudi a wurin wani baka je ka biya ba ka cuci wani wa imma kudin sa ko mutuncin sa ko dukkan abin da bawan Allah kai falyatahallaluhu alyawm ni da kai muje mu gyara kada yazo ranan da babu saifa ranan da babu dollar ba euro ranan da babu naira wannan rana naira ba su aiki kowa ya je ya gyara kayan sa kafin ranan da damu zo da ni da kai naira ba ta aiki nan kake da naira nan ne an ka iya kake iya yin komai da naira nan ne kake iya daukan kudi ka cuci kowa gwamna abokinka ne ko prefect ko wane ne dai abokinka ne ka iya ka cuci wani kurin talfo za a dauka shi kenan da yake kana da kudin a cuci bayin Allah a cuci talaka to kowa ya je ya biya haƙinsa wanda kuke gaba da shi mu je mu shirya wanda kaci dukiyar mutane ka je ka biya wanda amanan mutane ke hannunka ka je ka biya wanda ake bi bashi ya je ya biya wanda ke zina wanda ya samu wata ciki wanda ke barna mai shan kwaya wanda ke shan wiwi wallahi kowa ya je ya gyara kafin ranan tashin alkiyama ya kai qabla an la takuna la dinarun wala dirhaman gabanin ranan da zai zo ba kudi ba dinari ba dirhami ranan da za ka je tsirara ba riga ba wando ba kaciya yanda an ka dauke ka ka zo duniya tsirara haka za ka koma wurin Allah tsirara ka duba suratul maryam aya na 92 inda Allah subhanahu wataala yana cewa in kullu man fis samawati wal ard إلا آت الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن كل من في السماوات والأرض جماعة أحمان عبدا نيدا كيدا مزورين الله با سنانا بشيرو غانبا سنانا باوا كيما سنانك باوا كوا يا زوغا بان الله عبدا باوا شوغا بان أسا كابر ملكين كناجيريا minista ne kabar ministan ka a Najeriya gwamna ne kabar gwamnan ka a Najeriya hiyal kana'a fa hafazuha takun malik law lam takun laka illa rahatul badan wanzur liman al malaka ad dunya bi jam'iha hal raha minha bi ghayri al kutun wal kafan hiyal kana'a fa hafazuha takun malik wadatan zuci ka kiyaye ka zamo mai daraja cikin mutane انظر لمن الملك الدنيا بجميعها مدوبي وعند سكا سامو دوكيا سكا سامو ملكي سكا تارا دنيا غبا كي ديا رانان دا داسو جي لاخيرا دمي سكا جي غيا ميني غير القطن والقفن بعد عود غادة فلزاني سكا جي با يا تارا من يمن ينشدو دي شدن دا ديسا ما ينا خي شكرات ايما وان شدن ما بيسا با تاكل ما بيسا عدد تاكل من سبا agogon sawa ba a san adadi ba hullama akwai inda ake aje hulluna amma ranan da ka mutu za a rufe wa'annan kayayyaki duka baki daya a zo kasuwan gudabawa a sai farin zani fari wanda in kana halin rayuwa an ka ce ka daura wallahi ba za ka daura su ba wannan farin zani a dinka baka babban riga ka ce kai kai kafi matsayin wannan to amma ranan da ka mutu da shi za a nade ka da auduga shi kuma za a nade ka a kai ka gaban Allah ghayral qutun wal qafan ba abinda zamu tafi da shi da auduga da farin zani wahalan ka na wannan kasa duk da kai rabon ka shine auduga da farin zani ya kare in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahman abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda in wannan aya bata ishe ka ba ka koma cikin suratul shu'ara ka dubi aya na 88 a harshe annabi ibrahima alayhi salatu wassalam wala tuhzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata allaha biqalbi salim wala tuhzini yawma yub'asun wa ke wannan magana annabi ibrahim Allah kada ka kunyata da ni ranan da zamu taso tashin alkiyama Allah kaka bakanta min rai ranan da zamu fito cikin kabari yawma la yanfa'u malun wala banun
ranan da kudi da a'a ba su amfani kudinka da a'a ba za su kulla maka komai ba illa man atallaha biqalbi salim she wanda yazo gurin Allah da zuciya lafiyayya a zuciyanka babu hasada a zuciyanka babu kafirci ba shirka zuciyan nan ka wanke zuciyanka ba komai daga ciki she son Allah da son annabi Muhammad wannan kadai zaka samu katsira a ranar tashin alkiyama annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana kashedi mu yi hankali da talaucin ranar tashin alkiyama menene talaucin tashin alkiyama da ka zo tashin alkiyama kai sallah kai azumi kai zakka duk irin ibadu da ake so kai amma an aka zo an ka bincika ka mari wani ka ci kudin wani ka bu wani ka soki wani ka cuci wani ka damfari wani wai kana sallah amma kana damfara kuma ka ce kai musulmi ne bal ma kana cewa kai dan sunna ne kuma ka burge mu kuma ka fi kowa zamba da ƙarya da sata kana gani in an ce kai dan sunna shikenan an gama da kai ko mu wa kanmu wa'azi mu gaya wa kanmu gaskiya mu gyara mu'amala da tabi'o'in mu ahlus sunna wal jama'a mu gyara shigan mu da fitan mu idan muka gyara shiga da fita ba she mun yi wa'azi ba arna da kansu da su shiga musulunci gyara halinka da tabi'anka gyara mu'amalanka wallahi arna ya shiga musulunci ba she an yi wa'azi ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawancin lokaci manzo Allah ba wa'azi yayi ba halaye da tabi'o'i arnan Makka da Madina suka gani suka shiga musulunci tare da annabi Muhammad amma ni da kai halina da kai bai da kyau ana neman dargani da kai tale muke dargan tare da kai muke ƙarya ya zauna bakin titi billahi allazi la ilaha illa huwa naran tsaye da Allah amma ka bibiya ƙarya yake yi wallahi jama'a mu gyara kanmu mu gyara tabi'o'in mu mu gyara mu'amalan mu shin zaman takewan mu da mata mun gyara yanda muke zama da matan mu haka an kace ai mun gyara ko sosai tarbiya da an kace mu wa ayyan mu wai wa ayyan mu tarbiya na addini al-islam ya zaman ka da kai da makwabta ka gyara halayenka tabi'o'inka kana cewa kai dan sunna ne mai Allah ke ce mana laqad kana lakum fi rasulullah Uswatul hasana kun san aya ya ba ku aiki da aya kun san aya ya ba ku aiki da aya ya ahlus sunna ba mu aiki da abinda malluma ke karanta mana idan muna neman halaye bi'o'i kawawa mu dubi halayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu yi aiki da halayen manzo Allah mu yi aiki da tabi'o'in manzo Allah ya musulmi kana sallah kana cutan bayin Allah ya musulmi kai musulmi ne kana damfara ya musulmi kana cewa kai na sunna ne kuma kana ƙarya jama'a mun je mun tarar da Allah subhanahu wa ta'ala mu duba suratul baqara aya 200 da aya 81 Allah ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ni da kai mu ji tsoro ranan da mala'ikan mutuwa zai shigo gida kowa ya ji tsoro ranan Allah zai kira mala'ikan mutuwa yace sauka gwadabawa je gida kaza Alhaji wani kaza yana wurin ku je ku anso min ransa ku kawo to ka ji tsoron ranan da mala'ikan mutuwa zai jiro gida Annabi Dawud yace ma mala'ikan mutuwa yace mala'ikan mutuwa in lokacin mutuwa na ya kai ka gaya mini Annabi Dawud alayhi salatu wassalam yace ma mala'ikan mutuwa in lokacin mutuwa na ya kai ka gaya mini mala'ikan mutuwa yace wa annabi Dawud ya nabiyallah ana la adri mata sayyamutu ibnu adam subhanallah ana la adri mata sayyamutu ibnu adam mala'ikan mutuwa da kansa yace ni da kaina mala'ikan mutuwa ban san ranar da mutum zai mutu ba ban sani ba to baka sani ba ya kake an san ran ba sai ce illa qabla mautihi bil lahza idan ya sauri dan wadansu mintoti ko wadansu lokaci kadan wannan Allah ke gaya mini sauka gwada bawa ka je gida kaza daki kaza bawa na kaza yana wurin lokacin sa ya kai je ka anso min rai
mala'ikan mutuwa dai sauko kafin yazo akwai mala'iku da za su zo ko kwayan jijiya ɗaya da ke jikin ka sai an tsintsinke su kowani kwayan jijiya ɗaya da ke jikin ka sai an tsintsinke duka a tattara su wuri ɗaya sannan mala'ikan mutuwa ya sauko wannan ne Allah ke ce mana wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ka ji tsoron ranan da za a zo a dauke ka ba kai da ka bawo ai zuwa lahiran ba kai za da a zo ne a tafi da kai dole ai indan a ce zuwa lahira ni zan tafi she ka zabi ranan da kake so ka tafi da lokacin da kake so ka tafi da kuma siffan da kake so ka tafi she ka zaba amma da a zo ne a tafi da kai ala tilas ka shirya baka shirya ba kana so baka so ka tafi wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah dani da kai mu ji tsoron ranan da da a zo a taya da mu manyan manyan malumma mu na Najeriya yau ina suke sun tafi kowane lokaci na zo ina da'awa ina wa'azi kafi in gama wa'azi ban taba wa'azi ba ban taba ina wa'azi in kare ban tuna da malami na Ash-Shahi Jafar Mahmudu ba ban taba yi ba ban taba ba ban taba tsayawa ina karatu sai na tuna da malam yo ina malam a lokacin da duniya ta rungumi malam lokacin malam ya tafi be so tafiya ba fa Allah ne ya ce ya tafi shekaran jiya wancan shekara shekara ɗaya ke ga daidai ni da Lawali muna Zandar cikin dare an ka kira ni aka ce malam na'am Allah ya yi ma malam Shay Albani Zariya rasuwa shekara ɗaya kenan ko shekara exactly 1 year shekara ɗaya kenan daidai jama'a shin ni da kai mun shirya waye shirya daga nan da ya shirya yace a'a ya shirya ya gyara yana jiran mutuwa wane ne ba wanda ya zauna nan a shirye cewa yana jiran mutuwa ta zo ta dauke shi wallahi babu amma Allah kuma ya ce mana wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ni da kai mu shirya wallahi ranan da mala'ikan mutuwa zai zo daki kowa ya shirya Allah ka sa mu cika da imani innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ika alla tahafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم باون الله عندك يا كو سنة سكانين كدا الله كوانك زوجيا ككونا كيدا قبرين شركة كتايا كان كرنتر وان النبي محمد صلى الله عليه وسلم رانا متوان كملائك رحمة داسزو ملائكونا رحمة باين الله ني الله كي مغنانس innal ladhina qalu rabbuna allah wa inda suka ce allah kai ne ubangijinmu ba mu da kowa sai kai summa istaqamu kuma she suka daidaita idan ka faɗi kalma la ilaha illallah ka daidaita a'a ba ka faɗi la ilaha illallah kana ƙarya ba a'a innal ladhina qalu rabbuna allah summa istaqamu idan ka faɗi wannan kalma ana son ka daidaitu mu'amalanka kasuwancinka harkokinka shiganka fitanka ya zama na daidai kan karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to idan ka tsaya kan haka ranan mutuwa tatanazzalu alaihimul malaika malaiku da su rinka sassako maka daki Allah ta hafu wala tahzanu kada ka ji tsoro kada kai bakin ciki wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun muna maka bushara da an kai maka muna maka bushara da danna wanda an kai maka alkawalin sai daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jama'a wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah dani da kai mu ji tsoron ranan da za a zo a taya mu ranan da za mu bar wannan gari na gudabawa ranan da za mu bar gidajen mu ranan da za mu bar matattakin mu ranan da za mu bar ƴan uwa za mu je mu yi rayuwa hayatul barzakhiyya mun tafi kenan ba mu sake dawowa duba jama'an da an ka tafi shiru ba wanda ke magana ba wanda kuma zai baka labari ba wanda kuma zai ce maka wani abu kuma inda suke zaune nan ba wani abin da zai musu amfani shi imani da tsoron Allah
in ka shiga wannan rami ba abin da zai fi da kai wallahi shi tsoron Allah babu shi wani girman kanka wani isa da cika wallahi bai kubutar da kai wannan wurin nan fa she ni da kai mun gyara mu koma makarantar Imam Sayyidina Ali idan yana son yayi wa sauran jama'a wa'azi she ce ku min rakiya mu je makabira da an zo makabarta an tsaya nan Sayyidina Ali zai yi wa'azi assalamu alaikum ya ahlal maqabir ان اموالكم قد قسمت وان دياركم قد سكنها غيركم وان نساءكم قد تزوجن برجال غيركم هذا حبر ما عندنا فما حبر ما عندكم السلام عليكم يا اهل المقابر امام سيدنا علي ناصي يدوبي مقابر غا جماعه كونتي رودونونو كمان دي دويا انكا شوكا اما با دويا بني متانيني wa'anda kai da su kuka yi rayuwa a gwadabawa da kai da su ne wurin wa'azi tare kuke zuwa daurin aure tare kuke sallan juma'a bal ma tare kuka je aikin haji tare kuke hurdawa kuke komai yau sun bar doron kasa sun koma karkashin kasa assalamu alaikum ya ahli al-maqabir inna amwalakum qad qusimat kudinku an raba gado ya kare wa inna diyarakum qad sakanaha ghayrakum gidajen ku wadansu suka zauna wa inna nisa'akum katazawajna bi rijali ghayrukum matan ku kuma sun yi aure hadha habaru ma indana wannan shine labarin da muke da shi fama habaru ma indakum ku ga yamin ku me kuke da shi gidanka an raba gado nera an raba amarya budurwa da ka aura ai shekara 19 ka mutu ka barta tayi aure hadha habaru ma indana wannan shine labarin da muke da shi to ku da kuke cikin kabarin fama habaru ma indakum ku ba mu labari me ke cikin kabarin jama'a su tambi sayyidina ali ya kake maganar su kamar suna da rai yace wallahi law sha Allahu lahum an yatakallamu laqalu inna hayra zadin attaqwa da Allah zai mayar musu da rai su yi mini martani su bani anshin wannan tambayoyi da nake musu laqalu inna hayra zadin attaqwa da sun ce wallahi ba wani guziri mafi alhairi da mutun da ka nema ka shiga kabari attaqwa she tsoron Allah ya kare malamin mu imamu malik ibn dinar shi ma da yaje makabarta ya dawo yana ba mu labari abin da ya faru da yaje makabarta shi kadai da ya dawo sai ya ce ataitul qubur fanadaituha ataitul qubur fanadaituha aina almu'azzam walmuhtaqir wa aina muzillu bisultani wa aina muzakka idha maftahar ataitul qubur fanadaituha bayan ya zo makabira yayi ziyara ya kare ya dawo gida sai yana ba mu labari abin da ya fada yace ataitul qubur fanadaituha yace na je makabira sai na rinka kiran su ina kiran waɗanda ke kwance cikin kabari fanadaituha ainal mu'azzam wal muhtaqir ina wanda ake girmamawa a duniya ina wanda ake renawa wa aina muzillu bisultani ina wanda ke tankwasa mutane saboda dukiyansa da mulkinsa da hanyarsa yana tankwasa su yana cutan bayin Allah ina yake wa aina ma ina wanda ke tafiya yana alfahari yana cika yana ta tambaya yaji shuru ba a ce mai komai don ba mai magana malam yace wai har ya kai bakin kofar makabira zai fita sai yana ji kamar ana magana da kunnisa ana cewa tasawau jami'an fama muhbirun wa matu jami'an wa mata alhabar fa ya sa'ili anil unasi madaw ama laka fi ma tara mu'tabir tasawau jami'an fama muhbir wa inda kake tambaya ina sarki wani ina malam wani ina mai kudi wani ina talaka wani ina malam wani ina sarki wani sai an kace mai tasawau jami'an fama muhbir wai su duka sun zamo daidai cikin kabarin wani bai bada labari wa matu jami'an duka sun mutu wa mata alhabar labarin su kuma ya kare sai an kace da shi fa ya sa'ili anil unasi madaw kai da kake tambayan mutanen da ke wannan wurin amma laka fi ma tara mu'tabir abinda ka gani bai ishe ka wa'azi ba kai ma ka koma ka gyara kayanka ko bai ishe ka wa'azi ba kai ka koma ka je ka zauna ka gyara kayanka ake ga mu imamu malik ibn dinar jama'a ashe ya kamata mu gane wallahi tallahi mun je mun tarar da Allah subhanahu wa ta'ala wa taku yawman turja'una fihi ila Allah
kowa ya tuna da ranar da zai koma ga Allah. Mu duba suratul Ibrahim aya na 40, inji Allah yana cewa wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashhasu fihi al-absar. La tahsabannallaha, kada az-zalumai mu zauna mu rinka tunawa ko Allah na mantawa da abinda muke. Allah bai mantuwa, duk abinda kai yana nan rubuce, Allah na jiranka da shi. Duk abinda kai, duk wanda ka cuta, duk wanda ka damfara, duk wanda ka cuce shi, wallahi Allah na nan a rubuce yana jiranka da ka zo tashin alkiyama, kuma Allah ya biya ka. Ka koma tarihi ya baka labari, ka koma tarihi, tarihi ya baka labarin azzalumai na da, ba na yau ba, ba kana tarihi ba, ba kana karanta Qur'ani ba, to bar Qur'ani ya baka tarihi, ka koma ka tambayi maluma masu tarihi su baka tarihin azzalumai na jiya, ba na yau ba. In baka gane ba, ka koma a suratul Ankabut, ka dubi aya 38, zaka ga azzalumai da Allah waɗanda suka yi zalunci da irin abin da Allah ya musu. Koma suratul Ankabut ka karanta mana, kai ma malami ne, don wannan garin kowa almajiri ne, don in naja aya kafin in kare an cika mini aya. Ba karanta aya ba, ra mu yi aiki da abin da ayan yace. Ba karanta ayan ba, ba kabbara wurin wa'azin ba, mu yi aiki da abin da muke ji, shine ma'anan wa'azi. Irin faman da an kai, da irin wahalan da an kai, da irin gogormaya da an kai, saboda tabbatar da sunna, wallahi kamu bari wahalan wa'an gabayin Allah ya tafi banza. Tashi kai aiki ba, kabbara da ka rinka yi ba. Mu tashi mu nemi karatu, mu ilimi, malumman sun mutu, ni ma gobe bani na tafi. Ka koma tarihi ya baka labari, ka duba suratul Ankabut aya 38, wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin fa kullan ahaznahum bi dhanbi faminhum man arsalna alayhim hasiba faminhum man ahazathum sayha ومنهم من حسفنا به العرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. كما كان في القرآن وانا لاباري دا الله كباك أجكى القرآن سيسا ندوكو مكا سورة الإبراهيم آية 40 ولا تحسبن الله غافلا أما يعمل الظالمون. Wallahi azzalumai kada mu yi tsammani abinda muke yi Allah ya kare bai gani ne, yana gani. Innama yu'akhiruhum, yana jiran mu ne, ya dakata mana ne. Liyawmin tashhasu fihi al-absar, ran da zamu zo mu tsaya gaban Allah, idanunmu ya tutulo, ranan ka sani. Sai sa nace ma ka koma tarihi ya baka labari, in ka koma ka dubi tarihi, tarihi ya karantar da kai, mu rinka karanta tarihi sosai na Al-Qur'an. Sai sa na kawo maka tarihin wa'anga mutane guda uku a cikin suratul Ankabut aya na 33, Allah ya ce wa Qaruna. In an ka ce Qaruna, ma kai ka sani, baka san Qaruna ba, baka san shi ba, ma ka ji tarihin Qaruna ko? To ana gada maka, in kana da arziki a Najeriya, komin arzikin ka ba kai Qaruna ba. Wa Fir'auna, da kuma Fir'auna kai ma ka sani ko? Ai ba shi an ce maka Fir'auna, ai ka san shi ko? Baka san Fir'auna ba, in baka san shi ba, kaji tarihi ko? Wa Hamana, waziri, ka san waziri kenan ko? Na tuna wata rana da annabi Musa ya zo wurin Fir'auna, sai Musa ya ce wa Fir'auna, ya Fir'auna, sai ya ce na'am, amin amin ya Fir'aun, wa lakal mulkul misra fid dunya wa lakal janna fil akhira, amin ya Fir'aun. Musa ya ce ma Fir'auna, Fir'auna imani, yadda da Allah na, kai kalman shahada, lakal mulkul misra fid dunya, idan ka musulunta da ka ƙara samun sarautar misra din din din, in ka mutu kuma ka je Allah ya saka aljanna. Fir'auna ce ya Musa, maganarka gaskiya ne, wallahi wata ina musulunta nabi Allah kana samu sarauta sosai, ce ƙwarai kuwa zai ƙara maka daraja a cikin mulki, in ka mutu kuma ya kai ka aljanna. Yace ya Musa, inna hazal kalamu ma'akul, maganan kan gaina shiga hankali sosai, na amince, amma ka je gobe ka dawo, zan yi shawara. Annabi Musa na murna,
ya ga ya kamu Fir'auna ya shiga hannu zai musulunta don ya amince inna hazal kalam ma aqul wallahi Musa maganan kanga daidai ne alhamdulillah wata inda na musulunta mulki na dan saura yace kwarai kuma samu aljanna yace na amince amma je gobe ka zo zan yi shawara ka san sarauta ni ka daban daukan doka to bayan annabi Musa ya wuce shega Hamana shine waziri ko Fir'auna yace ya Hamana yace na'am qalali ya Musa annabi Musa yace da ni amin ya Fir'aun Fir'auna kai imani lakal mulkul misra fi dunya wa lakal janna fil akhirah maza taqulu ya Haman kaja abinda Musa yace wai idan muka yi imani muka bi Allah sa da sarautan mu na Misra dindindin sa'an in muka je lahira kuma a samu aljanna shay Haman yace to Fir'auna me kace sai yace anina wa ra'ayina inna hadha alqalam ma aqul ni dai naga kaman wannan magana daidai ne mu hakura mu bi Allah annabi Musa da Hamana ya zauna yayi tunane kai Allah raba ka da mugun waziri da Hamana ya zauna yayi tunane da zai kira Fir'auna sai ya ce ya ilahana kaga da zai kira bai ce mai ya Fir'auna ba ya ilahana ngijin bautan mu ya kaza ya da ka bar Musa ya hankali yayi wasa da hankalinka kai da kake Allah ka saukakan allantakan ka kabi Allah Musa haba Fir'auna ya Musa kuma zai rikitar da kai ne Musa yaro karami ya rikitar da kai Allah sukutun ka sauka kasa kabi wani Allah haba Fir'auna sai Fir'auna yace Hamana maganan ka daidai ne ya ni Allah sukutun ga baki daya kazo kuma kace in sauka kasa in bi wani Allah haba Musa maganan kan nan na gani kamar akwai yarantaka daga ciki ni ban yadda ba waziri kenan to yau in ka duba waziran duniya majority Hamanoni sun yi yawa yau ina son ka sani ba ma wurin mulki ba Hamanoni yau duniya hatta kai da kake kabbara Hamana na tare da kai amma baka ganewa Hamanoni sun yawa yanzu kai dai ka dauki shawara zaka taimaka ma addinin al-Islam ko da ka sai kayan wa'azi ko da ka sai lasufokoki ko da ka taimaka ma dan wani agaji ko da ka taimaka ma tafiyan sunna yanda za a bin ga dai a rinka tafiya she ka kawo shawara ce kai haba don Allah yanzu kaman ka haka wane yanzu wa'anga mutane wai su da ka taimaka to ai musulun eh to naji nawa da ka bayar da ran son bada kaman miliyan 10 a to yana rike to in ka bada man miliyan 3 a aikin Allah na da yawa ba su kadai ba wadun su ba su miliyan 2 ka gani Hamana ne wannan kesa Allah sai ya ka maka misali wa qaruna wa fir'auna wa haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ard annabi Musa ya zo musu da hujjoji da adillai amma fastakbaru fil ard shi su kai girman kai Allah ce wa ma kanu sabiqin basu tsere mini ba wallahi duk da girman kansu Fir'auna bai tsere ba Hamana bai tsere ba haka nan ne kuma shi Qaruna duk basu tsere ba inji Allah ce fa kullan ahazna bi zambi kowannen su na kama shi da laifinsa haka nan ne ni da kai abinda muke Allah ya kama kowa da laifinsa nan kowa nan kowa sai Allah ya kama ka da laifinka فكلنا أهزنا بذنب فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا أكو وند الله يمسو دوار وصن دوار سنة جهنم أنك هل كدسو ومنهم من أهزتهم صيحة دغا تكنسو أكو وند أنك يمسو سعواسو كحلك ومنهم من حسفنا به الأرض دغا تكنسو أكو وند كساتس آجي سو كلومي تكن أسا ومنهم من أغرقنا دغا تكنسو أكو وند مكا نوتدسو مكا حلك سو تكن روا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون ان جاء الله يجيبون قواري سو با انما سو سوكو قواري كانسو سو سوكو تشوتي كانسو الله يمسو وانا عذابا يوم تشحص فيه الابصار مهتئين مقنئي رؤوسهم لا يرتد اليهم ترفؤهم وافئدتهم هوى
in ka koma aya na 41 Allah ce wa anzirin nas yawma ya'tihimul azab fayaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'awataka wa nattabi'ir rusul aw lam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin allazina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal wa anzirin nas manzo Allah kai wa mutane gargadi ka gaya wa mutane gaskiya imus wa'azi tsoratar da su yawma ya'tihumul azab game da ranan da azaba zai zo fa yaqulu allazina zalamu balle za ka ga wa'inda suka yi zalunci za su rinka cewa rabbana akhirna ila ajalin qarib Allah ba mu lokacin nujib da'awataka za mu ji wa'azin an izala yo amma ka warayi wa'inda anka kama anka kashe wadansu an kama su korto sun gudu sun bar wannan garin wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal na bari kun ga irin azaban da an kai musu kun gani Allah ce na kawo muku misalaiya saboda kowa ya gyara kayansa zamu zo mu hadu gaban Allah sheda Allah ya fada a cikin suratul nisa aya na 87 Allahu la ilaha illa huwa layajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi wa man astaqu min Allahi hadisa to yayi alkawli sheda ya rantsuwa Allah yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin shin masu cuta ba musan kama akwai ran da mu tsaya gaban Allah bane wa'anda ake cirka ake taka dokokin Allah shin ba musan akwai ranan da mu zo mu tsaya gaban Allah ba ranan da mu zo mu tsaya gaban Allah tsirara ba riga ba wando ba kaciya dangane da haka jama'a ka gyara kayanka ne ma in gyara kayana muka duba a ƙarshen aya da zan karanta suratul fatir ayar 17 Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala taziru waziratun wuzra ukhra wa in tad'u musqalatan ila himliha la yuqmalu minhu shay'a walau kana za qurba inma tunziru allazina ashana rabbahum bilghaib wa aqamu as-sala wa man tazakka fa inma yatazakka li nafsihi wa ila allahi al-masir wa man tazakka fa inma yatazakka li nafsi wanda ya gyara kayansa yaji wa'azi ya gyara ka gyara domin kanka ne wa ila allahi al-masir da mu da ku wurin Allah zamu koma wanda yaji wa'azi ya gyara kayansa ya gyara abin da yake ciki tabi'o isa da bai da kyau kai mu'amala ka gyara wallahi ka gyara ne domin kanka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana dama na ce ba karatu zan yi da ku ba minti kadan ne wannan ya isa muna fata wannan kadan da muka samu Allah ya sa albarka inda muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana wannan kasa mu na Najeriya Allah ka zauna da Najeriya lafiya Allah ka zauna da wannan kasa lafiya ka raba Najeriya da fitina saboda mu da muke can kasashen Ghana ba mu da kasa da muke takama muke alfahari da ita bari ranan Juma'a sai yawo Najeriya addu'a saboda Najeriya uwa ce uba ce gabaki daya ba za mu manta da Najeriya ba saboda asalin mu ainihin mu mutanen Najeriya ne Allah ya zauna da Najeriya lafiya wannan zabe da za a yi muna roƙon Allah ayi la mun saurari wa'azin addinin musulunci daga bakin babban malamin mu malam Bashir Usman daga Ghana kamar da malam yake fadi dai Hausa suka ce daga bakin mai ita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda haka